Yaya, na wuni. Ya gajiya aiki. Alhamdulillah. Yaushe a gari? Na shi na dawo bisa da ce ya kamata da kuma kofar gida domin mu samu ganawa sosai. A to yaya na tsaraba na. Wani mana yaushe na dawo? Ai saboda ke ma na dawo garin nan ma ne. Ka ce akwai labari kenan. Yadda nake kewarki. Ai kewarki sosai wallahi. sannu da ba zan yi sallama ba kuma ba gurin ka na zo baiwa Allah abinda nake so da ke dai na ganki ana ganin ki an gai mutuniyar kirki bai kamata a ce ki tsaya kina kula irin wannan ba ni dan uwanki ne musulmi dole na tsaya na baki shawara wanda za ta fitar da ke hanya mai kyau wannan bawan Allah da kike gani na san ki farin sani kwakwaran sani ne mai farin sani za ki gan shi gashi ya tsaye da gemu suwai kyaran tsaye limamin masallacin juma'a ne ba mutumin kirki bane tsabba mutumin kirki bane gashi wannan yan matan da yau dara sun fi 10 ke ma gashi ya lallafo gurin ki gashi za ki gani fes ko sisi ba hidai yau ki tattara wannan bawan Allah ki ajiye ki dawo soyayya da ni yan mata ni mai kuɗi ne na kauye kuɗi ba a jiki suke nunawa ba na fidda kuɗi na kashe miki kuɗaɗe ki ji daɗi ki warwasa yauwa saboda haka wannan ki tattara shi a gefe ki ajiye shi waɗannan 'yan abiyari ma a sha kiɗa ne mayaudara ne wannan bawan Allah wannan ba mutumin kirki ba Wai dama irin wa'annan sun daɗe suna zuwa nan baki sanar mun ba. Me yasa ko a waya baki taɓa gaya mun cewa akwai su ba? Yaya na ne kuma so Dole sai na ɗauki mataki. ana kai a taimaka min wallahi in ba samu wani kyakkyawa yarinya ba Allah ya dole da Allah ya taimaka wa rayuwa ta wallahi asiri aka yi mun